MD Record. Zuciya ke gani, na tabbata akwai idanun kallo. Ba na gani, zuciya ta ita take min kallo. Zo ki saka ni hannu na daman ki kar ai mun gwalo. Zuciya ta wadiga ta kice, kan so na ki na rikice. Ba na so kuɗa mafarki ni in yi mafarkin ba ma tare. Mai so na zo gafure, gauna ce ciki ya jere. Me kamshi kamar turare, ba na so ki ce da ni a'a. Gauna ba ta san kalmar rabuwa, kullum yau da ɗin shakuwa. Haka za ya yi wasu garkuwa, na san kular da kike mun fatan ki in daina yin damuwa. Ka gida mu duniyar so tamu, so nake kawai ya ce da gamu. Ba kamar mu fannin gauna kuma gashiwa na nuna mu. Wasu na gana kushe mu, wasu ko sai suna teba mu. Muna cika ƙauna ba ma gurin zuciya ta rauni. Ya iya nuna so ya kai dole sai an nuna shi har baɗini. So ya kan shiga zuciya na san shi yake zage duka jini. Na sani ba na jure da shi hakan zai sa ido ne na gani. Mun girma kan soyayya wasu na zuwa don su gani. So na tabbata ciwo ne da duniya kusan ba magani. Shi yake sa na ci sannan idanu su ne na gani. Wa yake gane cutar so doctors idan su duk baya gani. Wasu kwana sun hauna sai su faɗa su ce ciwon zuciya ne. Na sani so kan sa damuwa, wasu kan so suna haruwa. So maso wani ne damuwa, a hakan wasu sun mantuwa. Sun kasa wanda bai san su cikin zuciya, kaga kwai damuwa. Ba na san wanda bai so na dan zuciya za na sa damuwa. Dan uwa shawara ta kama wanda bai san ka garka kula. Dan ku babu riba a cikin son tunda ba a yi maka kula. In ka so wanda ke son ka lalle a nan za ka san kauna. In ka so wanda ke kyamar ka za ka shaila kana rana. Na sani wanda ke nazari shine kawai zai ji zance na. Duniya makaranta ce, ina tuni har idan kun mance wani so ne ya mai ajali. An dalilin na san mara sansa yanzu ya zamo tarihi. Kira na ni Adam din mu kiyaye so mu ba shi kwana. Mu so wanda ke kaunar mu, mu kyala wanda ke kyamar mu. Ni Adam MD na yi kira masoya mu kiyaye. Daga MD Record Sound Studios.